Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa a cikin sabuwar tasharmu mai suna Kannywood 247 TV, wacce za mu dinga gabatar muku da ƙayatattun labaranmu, wanda Abdulrazak Sabo ya rubuta wannan littafin mai suna ɓatan bakatantan, yayin da ni Hauwa Muhammad Sani nake gabatar muku da labarin. A baya mun tsaya inda aka ce Alhaji Dalha muna farin cikin baka daman nan domin mu daɗa jawo ka jiki, kuma mu baka daman nuna ƙwazo da soyayyarka ga wannan ƙungiya tamu. Da yake Alhaji Dalha bai taɓa zaton shugaba ya ma san shi ba ballantana har ya kira sunansa, sai al'amarin ya gigita shi. Ƙwarai da gaske bai san sanda ya miƙe tsaye cikin ruɗewa ya yi na'am da wannan ƙalubale kuma ya yi godiya. Nan take zauren ya kaure da tafi. Bayan sautin tafin ya lafa sai wani daga cikin taron mai suna Sanda Yohanna ya miƙe tsaye ya nemi wata alfarma daga wurin shugaban taro. Sai ya ce, ina godiya ga ƙungiya, ina godiya ga shugaba. Duk da dai ban samu damar taimakawa Alhaji Sallau ba, ina neman alfarmar taimakawa Alhaji Dalha bisa wannan nauyin da ya ɗauka. Ba tare da ɓata lokaci ba shugaban taro ya yi na'am da wannan buƙata ta Mr. Sanda Yohanna. Ana cikin taron kafin a tashi sai Mr. Sanda Yohanna ya kama hannun Alhaji Dalha suka shiga ɗakin gani. Suna shiga ciki sai Sanda Yohanna ya ce masa ka yi sa'a, babu shakka ka shiga wannan ƙungiya da ƙafar dama. Sai Dalha ya yi murmushi ya ce, ka san kuwa lokacin da shugaban taro ya kira sunana daina gani na yi, saboda ni ban taɓa zaton ya san ni ba. Yanzu a ina za a samu waɗannan abubuwa da zan nemo? Sai Sanda Yohanna ya ce, wannan abu mai sauƙi ne, na san kai sabo ne shi yasa na ɗauki nauyin tallafa ma. Idan ka laƙanci dawan garin, kai ma wata rana sai ka taimaka wa wani. Da Mr. Sanda ya fahimci cewa har yanzu Dalha baya cikin hayyacinsa sai ya dafa kafaɗarsa ya ce, kada ka damu fa, idan ma baka samu ba ni zan nemo maka waɗannan abubuwan da kaina, kuma ma ai ba na mai rai zaka kawo ba, tunda shugaba ya baka zaɓi ka nutsu ka saurare ni. Sai Dalha ya yi doguwar ajiyar zuciya ya ce to. Sai Sanda Yohanna ya ci gaba, zan baka katina, ka tafi asibitin Kwalba ka nemi wani mai sharan mutuwarin wurin mai suna John Nandi ka bashi katin, zai baka dukkan abubuwan da kake nema. Kar ka bashi komai, zan haɗu da shi. Da yake yana satar kallon Alhaji Dalha sai ya fahimci cewa har yanzu bai gama samuwa ba. Sai ya ce, idan kuma baka son haka to muna da mutane masu mutunci a cikin gari da zan tura ka wurinsu. Da jin haka sai Alhaji Dalha ya wattsake idanuwansa suka buɗe tangaran. Sai ya ce, gwanda wurin John ɗin, amma ka yi masa bayanin komai yanda katin kawai zan bashi ba tare da wani ƙarin bayani ba. Cikin zumuɗi sai Sanda Yohanna ya ce, kar ka damu, ai dama zan yi masa waya kafin ka same shi. A kwana a tashi wani dare ƙafa na ɗaukewa sai Alhaji Dalha ya hallara a wurin mitin da dukkan sassan da aka neme shi da ya kawo. Na aka yi tafi ana jinjina masa. Tun baya jin daɗin har kansa ya soma kumbura. Babu shakka Alhaji Dalha ya zama babban jarumi a wannan daren. Kowa ka gani sai farin ciki, musamman Alhaji Sallau da Alhaji Musa. Haka aka kasance cikin murna da annishuwa har talatainin dare lokacin da aka rufe taro. Bayan waɗansu 'yan kwanaki sai aka sake gayyatar Alhaji Dalha zuwa wani taron ƙungiya da za a yi da daddare. A wurin wannan taron bayan shugaba ya yi wa jama'a barka da zuwa sai ya yi musu bayani game da matsalar 'yar Alhaji Sallau. Sai ya ce, ina baƙin cikin sanar da mu cewa har yanzu ba mu kammala sauwaƙe wa Alhaji Sallau matsalarsa ba. Sassan ɗan adam da Alhaji Dalha ya samo ba su yi aiki ba. Dalili kuwa shine sarkin aljanu ya ce an yi latti. Saboda haka magana a halin yanzu ta zama ta cikakken yaro namiji kuma mai rai. Shugaban na faɗin haka sai zaure ya yi shiru tsit. Bayan tsaiko na ɗan wani lokaci sai shugaban ya ci gaba da magana, inda ya bayyana wa jama'a cewa dole ne a taimaka wa Alhaji Sallau duk rintsi. Nan take shugaba ya sake tunasar da membobi cewa ƙungiya ba ta yarda da kasawa.
ya kuma tunasar da su cewa ƙungiya ba ta bambancewa tsakanin babban matsala da ƙarama. Duk matsala matsala ce kuma dole a magance ta. Saboda haka ya zama wajibi ƙungiya da 'ya'yanta su kawo wa Alhaji Sallau ɗaukin yaro mai rai mai lafiya. Bayan ya zazzara ido, sai shugaban ya ƙura wa Alhaji Alha ido ya ce, tunda Alhaji Alha ne ya ɗauki nauyin wannan taimakon tun da farko, ya kamata a bar shi ya ci gaba da turawa har zuwa ƙarshe. Sai ya yi shiru ya dubi ƙasa kamar mai tunani. Sannan ya ci gaba, Alhaji Alha, wannan babbar dama ce a gare ka. Ka nuna godiyarka da biyayyarka ga uwa maba da mama. Kafin Alhaji Alha ya furta cewa zai iya ko ba zai iya ba, sai Mr. Sanda Yohanna ya yi carab ya ce zai taimaka masa a cikin wannan halin. Alha ba shi da zaɓi illa ya amince da wannan aikin mai alamar wuya, wai zuwa Kano da kayan gamba. Amma fa kana ganin Alhaji Alha ka san jikinsa ya yi sanyi ƙalau. Nan da nan ya faɗa cikin halin tunani. Wannan fa shi ne cin kuɗin kuturu. Haƙiƙa na ci kuɗin yanzu kuma an bani askin kan. Kuma kan bayan na kuturu ne har da kora. Idan na gudu in koma kwata, idan kuma na tsaya in ci gaba da shan gara, kuma in sha fama da yi wa kutare aski. Yana cikin wannan tunanin ne sai ya ji Mr. Sanda Yohanna yana taɓa kafaɗarsa yana ce masa, tunda an tashi daga taro yana son su ɗan gana kafin su watse. Bayan waɗansu 'yan kwanaki sai Alhaji Alha ya kira mitin shi da kansa. Wannan shine taron farko da goron gayyata ya fito daga taskar Alha. Wannan ya nuna cewa likafa ta yi gaba. Su Alha an soma sansanin madafan iko. Kafin wasan nan an taru, zaure ya cika maƙil, ya ɗinke da attajirai da 'yan siyasa da manyan ma'aikata da sauransu. Bayan kowa ya zauna daram yana jira ya ji abin da za a ce yau, kwatsam ba zato ba tsammani sai ga Alhaji Alha janye da wani yaro tare da rakiyar Alhaji Musa da Mr. Sanda Yohanna da waɗansu membobi. Yaron fari ne, kyakkyawar kuma ƙosasshe ne ɓulɓul da shi, kan nan a saisaye gwanin sha'awa, har da ɗan zoben nan irin na yara a ƙaramin ɗan yatsansa na hagu, ga hartun da wando na shadda. Daga ganin yaron ka san ana ji da shi a gida, amma ina lokacin da Alha ya shigo da shi a galabaice yake saboda duk inda aka kaɗa shi nan yake yi, babu alamar hankali ko tunani tare da shi. Shiga Alhaji Alha tare da yaron ke da wuya sai zaure ya ɓarke da sowa da tafi. Kafin wasan nan kowa ya miƙe tsaye yana yi wa Alhaji Alha jinjina. Nan take shugaban taro ya soma zazzar yabo akan Alhaji Alha. Ka cika ɗan ƙungiya na halak malak, ka amsa sunanka na maro-maro wandon ƙarfe, kowa ya sa ka ba zama. Haka shugaba ya ci gaba da kirari har sai da Alhaji Alha ya sunkuyar da kai ƙasa saboda kunya. Haka aka yi ta yi aka shuɗa cikin dare, ana ta sowa da murna da annashuwa. Har sai da dare ya tsala bayan hayaniya ta lafa sai shugaban taro ya ci gaba da magana. Daga yau Alhaji Alha ka zama ɗan ƙungiya na dindindin. Yanzu za a rubuta sunanka cikin babban littafin ƙungiya da tawadar zinari. Bayan haka za a karta sunanka a kan dutsen da ake karta sunayen waɗanda suka yi fice a fagen yi wa ƙungiya hidima. Bayan tsagaitawa ta wani lokaci babu wanda yake cewa ko da ƙala, sai shugaba ya ci gaba ya ce za a shirya lokacin da za a sada ka da mai gida, ku yi ido huɗu domin neman tabarraki. Mai gida shine ubanmu kuma uban ƙungiya baki ɗaya, ganinsa sai wane da wane, duk wanda ya gan shi ya je maƙura. Sai ya yi shiru ya dubi ƙasa, yana tunanin baka jin motsin ko sautin komai sai motsi da sautin shiru. Babban goro sai magogin ƙarfe. A kwana a tashi wata rana da tsakar dare sai wayar Alhaji Alha ta kaɗa. Da ya amsa sai ya ji muryar abokinsa Alhaji Musa yana sanar da shi maganar taro a wannan daren. Ka shirya ka fito haka domin ranar da aka daɗe ana jira ce yau ta zo. Da jin haka sai Alha ya wattsake daga baccin da yake yi sannan ya ce kada ka ce mini ranar ganin mai gida ce ta iso. Sai Alhaji Musa ya ce ita ce. Sai Alhaji Alha ya ce ashe zama bai same ni ba, tunda abin nema ya samu, wai matar farke ta haifi jaki. Kafin ƙiftawar ido Alhaji Alha ya shirya ya fizgi mota ya lula wurin taro. Lokacin da ya isa wurin taron kusan kowa ya gama hallara. Daga isowarsa
sai kowa ya miƙe tsaye saboda girmamawa. Bayan an kammala yi wa Alhaji Ɗalha mubayi'a sai waɗansu mutane biyu waɗanda bai taɓa ganin su ba suka yi masa jagora zuwa wurin mai gida. Daga zauren taron cikin gida aka yi da Alhaji Ɗalha domin isa fadar mai gida. Alhaji Ɗalha bai taɓa sanin cewa wannan gidan yana da tsananin zurfi haka ba sai yau, saboda tunda suka kama hanyar zuwa fada ta mai gida suke wuce manya-manyan ɗakuna cike da kujeru na gani na faɗa, kayan shimfiɗa na alfarma da kayan alatu iri-iri na fitar hankali. Tun Alhaji Ɗalha yana ƙidaya ɗakunan da suka wuce har ƙidayar ta kuɓuce masa. Tun baya jin tsoro har ya soma jin tsoro, kuma tun yana jin ƙamshin duniya har ya daina ji. Tun yana sa ran tafiyar za ta ƙare har ya yanke ƙauna da hakan. Tunda suka soma wannan tafiyar Alhaji Ɗalha bai ga buɗaɗɗen wuri ba, saboda haka babu alamar bishiya, babu alamar tsuntsu, babu alamar rana, babu alamar wata, babu alamar wani rai idan ba nasu ba, kai babu alamar wannan duniyar tamu kwata-kwata. Amma duk da wannan halin ko ina ka duba sai haske fa yau. Gashi babu wanda ya san asalin wannan hasken, saboda ba rana ba wata ba hasken lantarki. Haka suka ci gaba da dannawa cikin wannan al'ajabin. Da Alhaji Ɗalha ya lura da halin da ya samu kansa a ciki sai ya ce me zai yi idan ba tunani ba, shikenan ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, ashe daman can shigo ba zurfi ake yi mani. Haba mana, ai dole ne da walakin wai goro a miya, dole ne a ce ba banza ba yi irin wannan kyauta idan ba aljanna mutum ya samu ba, ai dole ne daman wani abu ya biyo baya. To yanzu ga abin da ya biyo bayan, za a kai ni mayanka fakat. Haba mana, shi yasa wannan karon Alhaji Musa bai yadda ya je gida na an gan shi ba. Tabbas mayanka ce wannan, tunda ni ban taɓa ganin abin da ya yi kama da wannan al'amarin ba. Wataƙila ma zunubin yaron da na kawo ne yake bi na. Yana cikin wannan juyayin ne suna tsakiyar wani ƙaton ɗaki sai ya ji an tsaya cak. Tunaninsa ya ɗauke cak, shi kuma ya zama ɗan cakwat kamar ɗan yaye. Bayan sun tsaya na ɗan wani lokaci babu ko a'a, sai suka ji wata ƙatuwar murya abar tsoro daga ko'ina ta ce ku shigo. Daga nan ɗan sauran abin da ya rage na hankali a jikin Alhaji Ɗalha sai ya gushe. A da yakan duba dama da hagu kafin ya sa ƙafa, amma a yanzu duk inda aka kaɗa shi sai bi sai kallo kawai. Suna jin wannan umarnin daga wannan murya sai shugaban tafiyar ya dafa wani ƙaton akwatin ƙarfe da ke girke cikin ɗakin. Dafa akwatin ke da wuya sai ya buɗe, abin mamaki baya ƙarewa. Cikin wannan akwatin babu abin da ake iya gani sai wata matattakalar bene ta azurfa ta sauka ƙasa, sai sheƙi take yi. Ba tare da ɓata lokaci ba sai 'yan jagorar suka sa Ɗalha tsakiya suka bi matattakalar zuwa ƙasa. Shigar su ciki akwatin ke da wuya sai ƙofar su ta rufe da kanta, ta kuma yi wata ƙara shim kamar an yarda buhun nauyi a ƙekuwa. A halin yanzu Ɗalha ya daɗe da fita daga cikin hankalinsa, bai san inda ake tafiya ba, kuma bai san abin da ake faɗa ba balle abin da ake yi. Babu sauran ƙwayar hankali a jikinsa, haka yake sororo sai inda aka tura shi. Bayan sun daɗe suna sauka ƙasa ta wannan matattakalar sai ga su a wani ƙaton ɗaki mai ban tsoro. Haƙiƙa akwai haske cikin wannan ɗakin, amma ba ka iya ganin komai da shi saboda hasken motsi yake.